Ni dai sunana Dadi Hikima. Kuma a wannan shiri na 'yan zamani season 7 na taka muhimmiyar rawa guda biyu. Na farko dai ni crew ne, ma'ana masu iya taimakawa wajen shiryawa, kuma rol ɗina a cikin crew shine continuity, canza ma yanayi zan nan ya koma nan, ka gane? To me ka magana wani ragargajewa kuma? Idan ba na take ka da motan nan ba Sai ka ce wata dabba? aka ce kore. To abin da ya sa da na shigo season 7 abubuwa ne wajen guda 3. To editan da daraktan sunansa Jazuli Jezi, kuma mutumi na ne. So ya ga ayyukan da muka yi kawai dare ɗaya ina bacci ina dan karɓar hukunci, sai ya kira ni a waya sai ya ce min ayi an gayyace ni yanzu zan shigo sabgan nan. To gaskiya dai wannan shine makasudin bayyana ta a season 7. Kuma a 8 ma dai za ku ganna, saboda anan ne ma zan take muhimmiyar rawa wajen acting.